kai ka ga nan ba na haƙuri ci ragargaje. Su ba komando mana ga kuma Saibon ga maka energy drinks plus ga furu muna da su mana muna again da maka energy muna da yogurt alhassan muna da Alhassan ASK alhassan ga suna sas hadda su maltina mun sako a cikin su alhassanu ga maltina kan sari muke bara ita ga furu manya ga go fresh kuma duk muna da su ga dinja bolt ga go fresh manya a fella mama ta shi ta yi wa a lokacin SA go fresh ga pips manya muna ba da su kan sari ga soda team soda kenan ga biju ba ga su goma shi ma kan sari muke ba da shi sannan ni ma gani bolt oret shi ma haka tropical shi ma muna da ga bolt tropical shi ma sari muke ba da shi sannan muna da malam nura ga bobo na yara kenan ga sanatana bangaren ruwa ga nutri karami nutri milk manya su malama bemsi super kint wannan na biki ko suna ana ake amfani da shi fati ga sanatana kuma manya again shi ma biki ko suna ana amfani da shi ga sona shi ma muna tare da shi wannan ɗanye ne ɗanya wanda aka fi sani da direba ɗanya kuma kai mana fitsarin kwaci akan gadon mu wallahi zai aikata